Manchester City ta doke Manchester United da ci 3-0 ko dai a wasan mako na 4 a Premier League da suka buga a jiya a Etihad. Da wannan sakamakon United ta haɗa maki 4 daga kara 4 a fara gasar ta bana. Wannan ce kaka mai muni da ta fara tun bayan 1992 da 93. Ɗaya wasan da aka buga a Premier a jiya shine wanda Liverpool ta ci bolli da ci ɗaya mai ban haushi da ƙyar da gumin goshi. Ƙungiyar Anfield ta yi nasara a bugun penalty dab da tashi. A wani labarin kuma, Barcelona ta ragargaji Valencia da ci 6-0 ko ɗaya a wasan mako na 4 a La Liga da suka fafata a jiya. Fermin Lopez da Rafinha da kuma Lewandowski kowannensu ya ci ƙwallo 2 a karawar. Real Madrid ce kan gaba a teburin bayan lashe dukkan wasa 4 da maki 12 da kuma Barcelona mai maki 10. A wani labarin kuma, a jiya Paris Saint-Germain ta doke Lens da ci 2-0 ko ɗaya a gasar Ligue 1 kuma Bradley Barcola ne ya ci ƙwallayen. Mai rike da kofin bara ta yi nasara a dukkan karawa 4 daga wasa 4 kenan da fara kakar nan. Ta ci gaba da zama ta ɗaya a teburin babban gasar ta mula ta Faransa har ma ta ba da tazaran maki 2 tsakaninta da Lille. A wani labarin kuma, a karan farko a bana Kano Pilas ta samu maki 3 a babban gasar Premier League ta Najeriya. Bayan da ta ci Enugu Rangers da ci ɗaya mai ban haushi a filin wasa na Sani Abacha da ke kofar mata. Ita kuwa Barau FC wadda ita ma daga jihar Kano ta je Ikorodu City ta yi rashin nasara da ci 2-0 ko ɗaya. Bayan kammala mako na hudu yayin bace a saman teburin da maki 8. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.